masu tashe sun zo gurin wato mai girma gwamnan jihar Kano a daren jiya, wato injiniya Abba Kabir Yusuf, halattaccen gwamnan jihar Kano. Za ku gani yayin da wato masu tashe suke masa wato wakan tashe, shi kuma gwamnan jihar Kano yana cikin farin ciki da annashuwa. Za ku gani yana ta murmushi a kowane lokaci a cikin lokacin da suka fara wannan wakan nasu na tashe. Ubangiji Allah ya sa ayi a sa'a. Malama ga kudin toshe baka da laifi na ku zuba mini bani barin sallah ta wuce ni. Malama ga kudin toshe baka da laifi na ku zuba mini bani barin sallah ta wuce ni. Malama me kike ta faɗi ne so nake nayi tsarin sallah dan bana kun ga ba a wuce ni. Malama me kin tashin bana ya fi raba san tuna Allah ya ba abba adalin gwamna ya samu. Malama me kike ta faɗi ne so malama me ke ta faɗi ne sana ce ku zama mi kawo mai hakan juyawa. Malama kin yi salar safe kayi ba kun yota ku an ni da yotawa. Malama a shirarin ki yana nan kai guda da tashin za a yi ko ba tambayar kuke so ki ne. Malama ai duka muna so to ku bari sai gari ya waye tambayar ku dole na amsawa. Malama ai da bai zo ba.